mallake ta. Labari na zuciya Insta ki tambaya masoyiya. Ni na baka zuciya, raina har da rayuwa masoyina. Ashe so da sanni yake mamayarka, yaga hanyar da zai shiga. Da ya taba zuciya ta ka sai ka ɗibauci, kuma raina yake buga. Dan tsanani da nuna kishin ka gurin masoyi, har kwalla take diga. Zan tanga hakuri masoyiya ya bar min zuciya, na mallake ta a matsayin sarauniya. Ga sanyin idaniya so ba hamayya, ka san in na barkice sanadi na san ka ne. sai sauyan kala kike daɗa tamkar wahainiya. Ayyar saraki ba a yi mata zibiya, kin zamzinin jiki ke na saka zuciya. Ko tafiya nake na tuno ki zan tsaya, kuma na waiwaya na zo gare ki nisa bai sa na gajiya. Mene za ya sani ne na guje ki rabin jiki, da tsananin gudu da fama ko da na haki. In kika zama rabo garan ni na arziki, shi me za ya sa na barki na dinga gudun ki ne? Da kyawun ki ko kamo ne mai san ki ne? Jini nake ji san ki yasa nai sugune, dan ni mallakin ki ne. Wayo masoyiya, samu da kai ka saka ni a ranka, kayo kudirin cewa sun banda kamar ya kai. A jikina ka rufe duk wani sassari na yayi na am da kai. In ka zo ka garin ban san ka tafi, ni zane zane maka dan ka dafi. San ba ci mun zarafi, na san aka so ne.